in baka taba yin wannan ba ko baki taba yi ba to ka fara daga yau domin kayo kuskure babba a baya. Ka shekara 40 baka taba yin su ba kayi kuskure, ka ce rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Shine abin da ake so nan mai hankali wanda aka datar da shi zai wannan. Ko rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Kai wannan addu'an Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam kalli abin da ya ba shi yayin wannan. Saboda haka ka gode ma Allah tabaraka wa ta'ala, sannan ka ce kana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala Allah yayi ma ni'ima, yayi ma mahaifanka, Allah ya tusa ma yadda za a aikata aikin da zai yadda da shi. Sannan kuma Allah wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin, sannan kuma Allah da rahamanka ka sanya ni cikin bayinka nagartattu. Ya fito?